idi ta fada ranar juma'a, mutumin da ya samu sallar idi kuma bai dawo ya yi sallar juma'a tare da jama'a ba kuma bai yi sallar azhar ba, me hukuncinsa a shari'a? Watakila dan uwa na hasashen idi bana ta fada ranar juma'a, to in ta fada ba matsala ba ce dan uwa. Tabbas ya zo cikin hadithai ingantattu daban-daban, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi idi ranar juma'a, da aka gama sallar idi sai ya huduba. A cikin hudubar ya ce, jama'a duk wanda ya halarci sallar idi din nan tare da mu, duk wanda ya halarci sallar idi din nan tare da mu, to ba sai ya dawo sallar juma'a ba, amma mu za mu yi juma'at. Da haka wannan hadisi hujja ne akan cewa idan idi ta haɗu da juma'a, duk wanda ya samu idi to ba sai ya dawo juma'a ba. Wannan matsala haka take a fili ƙarara. Inda saɓani yake shine shin zai azhar a gida ko ba zai azhar ba. Wasu malamai suka ce zai azhar, wanda shine ra'ayin mafi yawan malamai, cewa zai yi azhar. Zuwa juma'a ne kawai aka ɗauke mashi, amma ita azhar lalle sai ya yi ta. Wasu kuma malamai suka tafi akan har azhar din ba sai ya yi ba, domin da akwai azhar kan shi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wacce magana, da ya ce to amma wanda bai zo juma'a ba yayi azhar, amma bai ce haka ba. To da haka wasu malamai suka yi amfani da wannan a matsayin cewa babu azhar akan shi. Kun fahimci wannan? Suka wasu malamai suka ga cewa ai in ba a yi azhar ba ko ma wani lokaci ne, in ba a yi juma'a ba, in ba a samu juma'a ba ko wani lokaci ne, menene madadin juma'a? Azhar. Yanzu mata a cikin gidaje waɗanda juma'a bata wajaba kansu ba, in ba su zo juma'a ba me ke kansu? Matafi in bai yi juma'a ba saboda tafiya me ke kan shi? To shine suka ce to wannan ya nuna in ba a yi juma'a ba kowane lokaci, canjin juma'a shine azhar. To da haka mafi yawan malamai suka tafi akan cewa in mutum bai je juma'ar ba, ranar sallah ya kuma samu sallar idi, shikenan sai ya yi azhar a gida. Wasu kuma suka ce har azhar din ma babu, tun da akwai ta, da wanda ya kamata ya fara bayanin cewa a yi ta shine manzon Allah, tunda shi ya ce wanda ya zo ya idi tare da mu ba sai ya dawo juma'a ba, amma mu za mu yi juma'a, amma shi ya zama ne. To da akwai azhar kan shi da annabi ya faɗi, to gaskiya fi sabila ne ina goyon ba wannan ra'ayi cewa wanda ya idi bai dawo juma'a ba to ba sai ya azhar ba sai ya azhar ba. Amma dai wacce magana mafi yawan malamai ita ma tana nata ƙarhi ƙwarai da gaske. Da haka kai azhar ko da bata wajaba kanka ba ta zama maka nafila, ko da bata wajaba kanka ba, balle mafi yawan malamai suna ganin ta wajaba. Wallahu a'lam.